danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Billy O, Marariso, Abba Megi, Duniya mai sauri yau ga yau sun zo da bayanin wata sai zafi daga tai zafi wannan labarin wanda ya haye a cikin wannan sai mai imani tambayar da zan shi aljihun dan me aka yi shi na ga zahiri aljihu na ma na yin nishi in yayi fushi ne kai na ban iya rarrashin shi baya son ya ji komai shi ne a saka masa nera to kaka kaya kaka in dai babu bayani a aljihu wayo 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 aljihu wayo wayo kaina aljihu ya hujewa ba kudi na kashewa babu mai badawa aljihu mu sun karbewa aljihu kayu ba shanawa ba kudin sholewa aljihu yaya za a yi ne aljihu yanzu ya za a yi ne aljihu san ayo sata ne ko ko kwace ne aljihu ni na ka mutane aljihu in suna tafiya ne aljihu wani surutu ne aljihu wani lissafi ne aljihu ko sun za Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode.